Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan lokaci mai tarin albarka. Da fatan kowa iya cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda kuka sani, wannan tasha ta Abba Yusuf TV tana kawo muku labaran manya-manyan mawaƙa, kai har ma da ƙananan mawaƙa da sabbin fina-finai da sabbin waƙoƙi. To a wannan karan ma muna ɗauke labarin shahararren mawaƙin nan Nura M Inuwa, inda yake faɗa masoyansa cewa masoyana dan Allah ku yi haƙuri, ban manta da ku ba. Za ku ji saƙo insha Allahu kwanan nan da ba daɗewa ba. To amma dai kafin mu je cikin inda za mu samu muku bidiyon abin da yake faɗi Nura M Inuwa, muna son dan Allah idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mu, ka daure ka daba mana subscribe, sannan ka daba mana alamar ƙararrawa, inda da zarar mun ɗora fim ɗinmu zai iso gare ka. Assalamu alaikum masoyana na duniya gabaki ɗaya, ina muku fatan alkhairi, sannan ina ba ku haƙuri. Ban manta da ku ba, za ku ji saƙo insha Allah. Allah sarki, jarumi kenan a masana'antar Kannywood, uba maganin kukan ƙananan mawaƙa. Gaskiya ne shahararren mawaƙin nan gaskiya yana taka rawar gani a inda yake da burge mutane sosai, kuma a cikin mawaƙa shine lamba ɗaya a wajen tarin masoya, kuma shine lamba ɗaya a gurin mawaƙan da ba su da ƙyashi, ba su da hasada, kuma akwai shi da son ya ga ƙaramin yaro ya taso ya ci gaba shi ma ɗaukaka. Kai Nura M Inuwa ta ko ina ma ya haɗu Nura M Inuwa, tun daga shi muna samun sanarwa daga guraren mutane da dama suna faɗa mana cewa M Inuwa gashi nan dai mawaƙi ne har yanzu dai, ko kuma a ce ma ajiyar Allah ce, dutsiyar ajiyar Allah ce, kuma har yanzu ma a halin yanzu Nura M Inuwa yana taka rawar gani. A duk lokacin da aka ce M Inuwa ya sako waƙa sabuwa guda ɗaya, sai gaba ɗaya duniya ta ɗauka. Kai gaskiya Nura M Inuwa ma baiwa ce, abubuwan nashi ko in ce baiwa ce kawai daga Allah. To ubangiji Allah ya tsare Nura M Inuwa, kuma ubangiji dukkan wani mawaƙi da yake tasowa, ubangiji shi ma Allah ka ɗaga darajar shi, Allah ka ɗaga shi ma ɗaukaka kamar Nura M Inuwa. To kuma ubangiji Allah ka cire mana ƙyashi da hasada a cikin zuciyarmu, saboda duk wanda yake da ƙyashi a zuciya ba zai ci nasara a rayuwarsa. Barkanka da shigowa. Ka san ni babban fan ɗinka ce gaskiya, ina jin daɗin waƙoƙinka da kake yi. Ina godiya. Muna godiya ƙwarai da gaske daga yitak mu da ka karɓa. Ina godiya. Nura, kwana biyu kawai sai ka ɓace ɓat, amma in ka tashi dawowa da waƙa sai ka fito da hit ɗinka, wato ma'ana sai ka fito da waƙa ka mai zafi. Ya abin yake ne? To abin na Allah ne ke kawai, da kuma tsarin da mutum ya ɗora kansa. Na'am. Ni na tsara in dinga koma gefe, in nutsu, in yi tunani, in kawo Kafin ka fito da kafin waƙa. na